gamsu kai nisa dauke ka jure wajen fansa harshe wajen lasa karmi jure daga wajen casa mai takin kasar hausa malikin girbe mayan yasa kankar indiyan hausa takalau dan garkelau lafiya Sarkin takin kasar Hausa. mai fadin ya karɓar jan wuya Sarkin takin kasar Hausa. gadi ka girma yan naya Sarkin takin kasar Hausa. masu saye sun samu saura biya Sarkin takin kasar Hausa. da giwa nan masu kaurin wuya Sarkin takin kasar Hausa. da ki abincin da kumi dai kaya Sarkin takin kasar Hausa. Muhammadu san ba alhassan garkuwa Dan manyan mutane. da gaske da ku jama'a suke karuwa Dan manyan mutane. to ashe riba kusurin zuwa kasuwa Dan manyan mutane. ashe sarki ya girmu mai unguwa Dan manyan mutane. samba mai amfani ne na amfanuwa Dan manyan mutane. samba masu kafafu ne suke zaiwa Dan manyan mutane. sai mu je kallon kunshi kafar shamuwa Dan manyan mutane. da riga mu je da Muhammadu Sarki. samba